Ko inda kuke san mani nan mu ba wurin mu muke gani ba mu muna son yanzu haka ya za a samu zaman lafiya yi maulidin ga lafiya lafiya kan ima bi Allah ya karba lafiya ne duk wani tuni ke yi wa yau Allah jama'a da ta mala abin aro hankali to amma kaga din da zun da ake maganan nan ban ce komai ba to ni ba da Gombe ne na'am kuma wallahi Sheik Hamza bi zai fita gida she na je na komo na gode in na dawo abinda zan ce mai me yake muku annan wai ya ji rigiman ga a bakin wa a baki na kana sarki abinda ke gudanar da duka mun fito da shi daga gida an tattare cikin dagwambancin mu ba cikin alkur'ani ba don ni ba matsali bane kuma ba malami bane to amma tun da muka tattare saboda ya san abinda zai afkun nan shi ya ji har ma Sheik Abdullah Maikano Jallo yana tattara an ce ya koma kuma shi yake subhanallahi in Sheik Abdullah Maikano Jallo ya fita kuma taran yau ya koma kuma shi abu ta dabu to saboda shi zan komo hankalin mu sai kan maganan Alhaji Tanko mu je a ji a flock speaker a ce ma kowane ɗayan mu albajiran Mallam Wadudu in ka san kana kaunan Mallam Dudu don Allah don Annabi ka san darajar Mallam Dudu ya kori komai abinda ke tare da shi gwanin ta wurin ga kowa ya be mu almajiran Mallam Hamza in kun san kuna kaunan Mallam Hamza to ku san kamar rigiman da kuka ya tashi da kaunace shi rigiman abinda shi baya lokacin maki yadda muke kokari suna cikin mun nan su yi kunya sun rasa abin fadi gobe amma ba haka muka yi ba wallahi sanin mu da komin mu ba mu dakewa to daga baya lokacin yanzu ga Mallam Tanko ina akra rigiman shi ya tashi ina akra nake ma mutane malamin ga wallahi ya yi nasara ina ko ina rigiman ka ke tashi to fa lillahi alhamdu yanzu nan ni ma na zama manzo a gunku kowane lokaci zan ji Mallam Dudu za shi faran ya maulidi wallahi na aiko a gaya maka kai ka za ka zo ka san kaman in ba da gwamnati ba Allahnki dunga Mallam Tanko Allah sa mu dace abin da kanga ake yi magana zai yi magana nan ya ba ba ya ce ba ku shi da abin da yi da Mallam Tanko da Mallam a zauna cikin lori guda that's right sauran kowa shi ke cikin lori da mu ta ku ya mu samu mu je gidan baba straight ko ne ku ne mu je gidan magana da ba ya magana da ba ya magana da ba wa Allah gare nan kama a je a don a gunta shi ai ko ne ba wa da kare ne shi shi ke nan ke magana a je a fadi take shi ne na can na zuwa na fadi take iska magana da ka ku ku ce mu da ba a je fadi duka ba ka mun yi ya Allah ku ne ni ka ba da kullu bi
na bi wannan na tsamani kuma shekara 5 kenan shi rashin lafiya nake zuwa shi ne kafin shi ne niya wannan shekara Allah ya kawo mana wallahi da na kwanta cikin dare ina bin zaki da safe ni na karba ni ne mata na san yanda mun dauki lorin miliyan guda da 200,000 wallahi mun samu mutum 30 ba shi na kuma mutum ne Allah Allah ya rufe mu su san kin san da shi ne bi da shi ne su da ni da shi sun san shi da injana su ka dauko mutane kin san ne shi shi mun sauran duka sun shigo duk mutum 20 wallahi sun shigo cikin wannan ba su da wani shi wanga wallahi muna nan ga in ba tashin da nayi ba wallahi ma da nan ba duk su wayan can sun zuciya wayan gana mu sun zuciya shi da tashi da karfi kuma wallahi da karfi kokuwa ne muke kokuwa muke su da kokuwa wallahi wallahi hakan Allah ya kula kuma wallahi sumu wallahi billahi la ilaha illa huwa mala amin da yake mala amin da yake ya ce wallahi sumu wallahi abin da yake shi ne sai ya kashi na shi shi ban da bai kusa kusa wallahi tallahi abin malam Allah ne ya aiko shi dan shi ne amma ba abin ayar mu ayi wayan ga su wayan ga su mun fi awar su muna nan ga kuma wannan tun da san tashi malam mu iya tsaye wallahi saboda shi in Allah ya fada da barka mu wannan su da fa mu na shi mutum ya ni da barka mu shi Islam ba ku shi Allah ya samu sanin ga sai mun su take malamu da yaran a cikin kafa su malam shi wallahi ta ba wallahi malamu bai bar duniya ba sai da Allah ya rubuta shi bai bar duniya ba yana kunci ne mu fadin da wallahi ni ko da Allah ya san shi wallahi malam ko me za a yi ne ya san Allah ya san shi wallahi ba san wasu wani sai ko ne sai ne amana na shi ko ne zan yi tima duk abin da wallahi ba sai da abin da yake yi ban ki mutu wani wani da suka duba nan ba ni ba har abada ba shi kenan wallahi shi wallahi ba haka a godiya an ji yanzu haka yaron mun zo nan su kai rantsuwa da Allah da manzon Allah sai su ko kuma su aka yi su kuma nan mun zo rantsuwa da Allah da Annabi duk wanda ya ji sabbin suna ya kare ya ga fina har hakiya kana Thank you.
tashi lafiya ne jiki Allah ya baka ne jima da mu kada ma ka ji To jama'a ba fada aka yi ba wandan rikici ne yazo tsakanin yara da yara wani yara ne da yan uwayen su suka yi fada ba fada ne wanda yake na maluma ba a'a amma maluma sun zauna sun kun san yadda suka satuntar da shi kada wani yaje yana zata cewa yan faila sun taru suna fada ba haka bane shi danki ne yazo ma yara yara ne suka yi fada da yan uwansu abin ya sai kawo rikici aka zauna aka yi magana alhamdulillahi rabbil alamin wannan motar samson kwakwa kenan kuke kallo
Hey, Kujuru! Hey, you're on the board, Bauri! I'm going to Aya. Yana cikin suratul Fatih. Can karshe yana cewa laqad salaka Allahu rasulahu ruhiya bil haqq. Bil haqq. To yau wannan ru'ya bil haqq haqiqa ya tabbata. Kuma in wa alal warisi mislihunna. Duk abin da ya samu annabi shi ya samu malami kan dole. Dole ne. Duk abin da samu shehu Tijani shi ya samu malami kan. Duk abin da samu shehu Ibrahim shi ya samu malami kan. Don haka dole magaji, in dai magaji ne na asali, to abin da samu kakan shi ya same shi. Don shi yau waɗanda ke maganan nan su yi kawai ci don Allah. Kamar da bukatar annabi ya biya, kamar da bukatar shehu Tijani ya biya, kamar da bukatar ɗan uwanmu, babanmu, jagoranmu, wakilinmu. Sirrinmu alada billahi mai kano Allah ya biya ku. Don haka yanzu jama'a baba ya ce akwai magana amma shi masallaci. Yau daga nan komai yayi gindi yayi kyau. In ba a samu balla ba a samu gyara. Duk inda ga an ci abu yayi kyau to wallahi tallahi sai da ya bata farko. Gidan bango na cafe da laka ran da ake so a mai da blog. Me bangon nan za ta da shi hankalin ta sheki amma fas al khabira a tami mutanen zaman kufriwa da mira je ta da mu yasin da bara'atu kuma single room ne amma yau albarkacin mun sha wannan zafin in ka je zango abinda Allah ya mana she wanda ya gani ba ko ko ya tsoron da yau muna da inda zamu aje shi don shi irin wannan kenan shi Allah ya biya bukatun kowa Allah ya biya bukatun kowa Allah ya biya bukatun kowa kowa bi an bi shi baba ya bi dole mu bi shi baba yayi dole Allah ya mishi Allah ya karama baba karama Allah ya karama baba karama karama ga cikin tsawon rai mu amfani da shi lokaci mai yawa sayyida Muhammad al-Fattah al-Ma kamati suka tsara Allah ya yi komai daidai yanzu lokaci ya tafi malam bai wasa da lokaci sallar shi manya kuma na da yawa cikin mu don haka za mu hutar da masu algaita hutar da Yeah.
uku yana kauri ana wucewa ana jin wani taushe yana tashi aka ji aka kai labari unguwar su wane kai yau bayan gidan su wane ina jin wani kaishin miya ana kaza kaza in an zo an jima aka ruba kofar gidan nan kai suke imagining rago ko jinin kaza insha Allah sai an kashe ran wani sa'an nan mi miyan gidan wani ya dade to yau an kashe wuyan munafukai eh don miyan gidan mu ya dade insha Allah ya kuwa tabbata duk mai zuwa yana kai yana kawowa kuma da shi yau Allah Allah mu roke ka ka shiryar da kai ke shi Allah ka shiryar da mai shi wanda je zo ya ce malam zulkarnain baka ji ba in zulkarnain ya ji insha Allah ya ce ah ai malam duru ya ce shekaran ga kai za ku yi haji alhamdulillah wanda je zo ya ce malam duru ai baka ji ba ya ce mi ya ce zulkarnain ya ce yana zato shekaran ga tare za ku kaula martaban tsoho ya aiki in ba baba ba ba mai wannan albarka kana so baka so haka Allah gina abin shi saboda shi muka ce muku dukkan wanda yayi gado dole abin da ya samu magadan ne ya same shi insha Allah baba yayi gado ne na ulul azmi yayi gado na aqtabu yayi gado na agwasu dole abin da ya same su ya same shi ba yanda za a yi wannan abin